dara sai ka je kana bin limamin da shi baya yi, aka ce ba komai, za ka bi shi sallah, mustahabbi ne, ƙarin lada ne, kamar mutum ne ya sa taguwa da wando da komai da komai, ya shafa man shafawa, in bai sa turare ba, in ya fita sai ɗan sanda ya ce koma gida, ɗan sanda ba zai ce ka koma gida don baka sa turare ba ko, eto ashe kyautatawa ne, amma in ka sa turare fa kai kanka zaka ji kafi canza tafiya. To haka aka ce jilsatul istiraha sunna ce, in liman bai yi ba kai in ka ɗago sai ka ɗan zauna sannan sai ka yunƙura sai ka tashi, ta iya yiwuwa kai sai ka ga wani limamin ya yi, sai ka ga wani mutumin shi kuma in ya taso sai ya miƙe, aka ce duk babu komai, amma abin da aka fi so tunda manzon Allah ya yi, ya yi umarni da ai koyi da shi, abin da ake so shi ne kowa ya yi. Ina fatan jama'a sun gane, kowa ya yi. Saboda haka jama'a mu rinƙa raya wannan, Allah zai ba mu ladan mun yi, mun koya wa 'ya'yanmu, mun koya matanmu, dan da Allah ya ce mu yi sallah mu umarci matanmu da 'ya'yanmu, yana nufin irin sallar manzon Allah. Kuma sahabbai suka ce haka suka ga manzon Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira jilsatul istiraha. Wajen tashi kuma an ce annabi yana tashi da hannun shi ne, annabi baya tashi da gwiwa, ba wai haka annabi yake tashi ba haka, a'a. Za ka ga wasu in suka gama tahiya in za su tashi sai ka ga sun tashi haka, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tashi da hannu, hannun kuma in zai tashi yana tashi da shi a cure ne haka a dunkule, haka ainihin sahabbai suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake haka, a hankali ake yin abubuwan. Wato wani lokacin abin in ka ɗauke shi da zafi ne sai ka kasa yi, in ka tashi ka naushi ƙasa haka, to ai ke ka naushe ta saboda Allah, sai ka ce ka yi abin da wuya, to naushin ta kai ai ramawa ta yi, mun fahimci wannan, amma a hankali ake yin abin haka. To amma wani malam sai ka ga sai ya yi wani kutufu haka, sai ce kai malam ai abin da wuya, to ai ba haka malam yake kai ba, wannan kai ka ƙara ba shi a cikin karatu haka, za ka kana zaune ka gama tahiya, ka gama jilsatul isra, sai ka ainihin haka a hankali sai ka tashi, shikenan. Haka ake yin sallah, tsanaki ake, ibada ce, kana gaban Allah ne, wannan ka sallaha za ka yi da gaggawa, wannan sunna kenan. In mutane sun gane waɗannan bayanan, to an gama raka'a farko kenan a sallah, raka'a ta biyu ma haka za ka yi ta, bambanci kawai shi ne wajen zaman sallah. Yanzu abin da ya rage zan siffanta mana kenan, zaman sallah iri uku ne, sallah tana da zama iri uku, duk za mu siffanta waɗannan zama insha Allah. Akwai zaman da ake kira iftirash, akwai zaman da ake kira at-tawarruk, akwai zaman da ake kira al-iqa'a. Zaman ainihin da ake kira al-iftirash da al-iqa'a, to shi ana yin shi a tsakanin sujuda guda biyu, jama'a su kiyaye, a tsakanin sujuda guda biyu, gashi kamar haka. Idan kai sujudar farko, idan ta ɗago ta biyu, sai kai irin wannan zaman, kaga yadda gabanka zai kasance, bayanka kwa ga yadda zai kasance haka, wannan kafarka wannan ta hagu kenan, sai ka kwantar da ita haka sai ka zauna a kanta, wannan ta dama kuma sai kai mata haka sai ka kafe ta, to haka ake. Dan haka ku duba da kyau, kowa ya duba, haka ake, haka ake. In aka yi sujuda ta ɗaya, to ta biyu sai a ɗago sai a yi haka, zaman da ke tsakaninsu. Wannan zaman za ka iya haka, in baka yi haka ba, in ka so tsakanin sujuda za ka iya wannan zaman haka, ka haɗe ƙafafuwanka haka kan diddigenka haka sai ka zauna tsakanin sujuda biyu, amma kai ake yin wannan shi, bayan sujuda ɗaya ta biyu kafin kai sai ka zauna haka, in kai haka daidai ne, in kuma ka so sai ka yi haka. Da namiji da mace duk za su iya yin haka, kuma za su iya yin haka. Ina fatan jama'a sun gane. Bayani na gaba shine me, shine yaya ake ɗora hannu a wajen tahiya. A wajen tahiya ba a dafe jama'a, manzo Allah ya ce dafe zaman ƴan wuta, dafe ƴan wuta ne ke, ba kyau ai dafe, ko ana cin tuwo, ko ana zaune, ko ana sallah, ba kyau dafe. Haka rubda ciki, manzo Allah ya hana rubda ciki, dan haka ba kyau dafe haka.
a saurara da kyau. Wannan zaman haka ake yin shi, kun ga yadda ake. Waɗannan yatsunka na hagu sai ka rungumo haka, ka rungumo gwiwarka zuwa cinyarka haka. Waɗannan yatsu kuma guda uku sai ka nannaɗe su haka. Wannan yatsa na nuni, wannan sai ka nuna shi haka. Wannan babban za ka iya ɗora shi haka. An gani da kyau jama'a? Za ka iya ɗora shi haka, za kuma ka iya yokwana da shi haka. Ɗayan biyu duk wanda kai daidai ne. Wata ranka yi wannan, wata ranka yi wannan. Jama'a mun gane wannan da kyau? To wannan yatsan da kai haka, shari'ar musulunci na so ka rinka kaɗa shi haka. Malamai suka ce ko ka kaɗa shi haka dama, ko ka kaɗa shi hagu haka, a hankali. Ba wai za ka rinka abin kamar wasa ba ne. A'a, ibada ce, a hankali haka kana kaɗa shi dama, ko sa da ƙasa haka, ko kuma haka. Ina fata an gane. Wannan sunna yaran haka. Idan kai wannan sai mai sai ka fara tahiya, at-tahiyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, kamar yadda kowa ya san tahiya, sai dai wuri ɗaya ne sahabbai suka ce da manzon Allah ya rasu sai suka koma suna ainihin canzawa. Wurin assalamu alayka da annabi ya rasu sai suka koma suna cewa assalamu alal nabi. Haka Bukhari da Imam Ahmad suka ruwaito, Abdullah dan Mas'ud yace da manzon Allah ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu alal nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kawai shine. In ka gama tahiya za ka yi salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Ina fata an gane. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne daga cikin salatai annabi ya koyar da iri bakwai. Dan haka za ka iya samun sifatin salati duk sai ka bi ka haddace, ko kuma ka riƙe guda ɗaya in kai ta yayi daidai. Haka tahiyya ma annabi ya karantar da iri biyar. In kai wadda ka saba ɗin nan daidai ce, in kuma ka da ka ƙara ilimi ka yi bincike shi kenan duk daidai ne insha Allah. Mu kiyaye wannan. Bayan ka yi salati a zaman farko, ka yi tahiyya, ka yi salati, in ka so za ka iya ƙara da addu'a. Kama Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa. Allah, in baka gafarta min zunubaina ba na shiga uku, dan haka kai min gafara daga gare ka. An samu annabi ya karantar da wannan. To da kai wannan sai ka yunkuri, sai ka sake Allahu akbar, sai ka tashi zuwa raka'a ta uku. Raka'a ta uku nan za kai karatu a sirrance, kama ce sallar isha ce, za kai karatu a sirrance. In ka gama raka'a ta uku nan, in ka dago daga sujuda ta biyu ta raka'a ta uku, sai ka sake zama jilsatul istiraha, sai ka sake yunkuri haka, ka dunkula hannunka a hankali, sai ka ainihin tashi a sallah. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To bayan wannan sallah ta gama karewa, tahiyyar ƙarshe ma haka za ka yi, ka yi tahiyya, ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tahiyyar farko ba ta kaiwa tsawon tahiyyar ƙarshe. Tahiyyar farko mu kiyaye ba ta kaiwa tsawon tahiyyar ƙarshe. Don haka a tahiyyar ƙarshe za ka yi tahiyya, ka yi salati, ka yi irin waɗancan addu'o'in da aka faɗi. Akwai kuma addu'ar da ita lallai ne kamar yadda tahiyya take lallai, sai ita ma ka yi ta. Ita ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Allah, ka tsare ni daga ainihin azabar jahannama da azabar kabari da fitinar rayuwa da mutuwa. Allah, ka tsare ni daga fitinar dajjal. Annabi yana ƙara wa minal ma'asami wal magharam. Allah, duk abin da zai sa in yi laifi ka tsare ni. Allah, ka tare ni daga taurin bashi. Waɗannan annabi yana yin waɗannan addu'o'in. Bayan wannan sai me? Sai sallama, sallah ta ƙare. Akwai addu'o'i da yawa amma da annabi yake a wannan wurin. Akwai Allahumma hasibni hisaban yasira. Allah, kai min hisabi mai sauki. Zaka iya maimaitawa sau ɗaya ko sau uku. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allah, kai min hisabi mai sauki. Ina fata an gane wannan. Idan mutum ya zo zaman tahiyya, to irin wannan zaman kadai ake yi. Ku kiyaye tahiyyar farko irin wannan zaman kadai ake, shi ake kira al-iftirash. Amma tahiyya ta ƙarshe kun ga irin zaman da ake, sai mutum ya goce ƙafar shi ta hagu, sai ya ainihin zauna a kan gefen duwawun shi haka. Sannan wannan ƙafa ta shi sai ya mata haka. In ya so zai iya kwantar da ƙafar haka. In ya so zai iya haka. Don haka ko kai haka tahiyyar ƙarshe, ko kai haka
salla azhar da la'asar da salla magriba da salla isha amma ita salla asuba da yake raka'a biyu ce ita kan wannan zama daya sannan abu na gaba da nake so a ƙara kiyayewa shine idan mutun ya zo sallama har kana sallama kana nan kana kada yatsan ka ba wai daga ka gama tahiya sai kai haka ba dan wani za ku ga daga ya gama tahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi kaza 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 sai ci shikenan sai ga a'a ko da liman ya bai gama nashi ba kai ka gama sai ka ci gaba da ta kada yatsan ka haka kada yatsan za kai tai har zuwa sallama dan kurar shedan ne wannan dan haka yanzu ya rage sai me sai sallama ko to sallama kaga yadda ake yi sai ka juyar da fuskar ka dama sannan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah sannan ka juyar da fuskar ka hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah ba wai haka ake assalamu alaikum haka assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah ba haka ba a'a fuskar ka tana fuskanta alqibla sai kai haka assalamu alaikum wa rahmatullah sai kada assalamu alaikum wa rahmatullah ko kuma kace assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum ko kuma kace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum wa rahmatullah kaga nau'i uku kenan ko kuma kai sallama daya daidai ne amma sallama daya in zaka yi ta ba zaka juya ba sai dai ka dan karkatar da fuskar ka kadan haka kace assalamu alaikum shikenan ya isa mutane su kiyaye ba a cewa assalamu alaikum ba a cewa assalamu sai assa assalamu alaikum dan haka mutane su daina cewa assalamu alaikum sai dai assalamu alaikum ko sallama shiga daki ko sallama sallah ko sallama gida ko ina ne assalamu alaikum ka a ce salamu alaikum sai dai a ce assalamu alaikum a takaice wannan ita ce siffar sallah ya jama'a abin da ya rage muka dan manta ba mu faɗa ba mai muhimmanci shine niyya wasu a wajen niyyar sallah zaka ga suna cewa nayi niyyar zan bi sallah kaza ka kuskure ne sallah niyyar ta shine a zuci kake kudurtawa kawai ka kaddara sanda hannunka yake dagawa bakinka yake Allahu akbar so ake zuciyarka ta tuna irin sallar da zaka yi shi ake kira niyya ba wai cewa zaka yi nayi niyyar zan bi sallah a masallacin complex a wari ranar asabar sha'a ba haka ake yi ba mun fahimci wannan da kyau jama'a a takaice wannan shine siffar sallah bayani na ƙarshe kadai da ya rage shine abin da ne alƙawari dangane da salatul tasbihi salatul tasbihi wata sallah ce mai daraja jama'a zamu rufe da ita ne kadai saboda mun yi alƙawari manzon Allah ne ya ainihin ba da falalarta kamar yadda hadisin da yazo cikin musnadul imam Ahmad da sunan ibn Majah da sunan Tirmidhi da Abu Dawud hadisi ne ingantacce babu shakka game da ingancin shi ko da wasu malamai ne suke ganin akwai wasu riwayoyi da basu inganta ba amma dai asalin hadisin ya tabbata annabi ya ce wa kawun shi wan mahaifin shi ya kawu ina son ka zan yi maka wata kyauta zan yi maka wani alheri da Allah zai gafarta maka laifuffukan ka baki daya kanana da manya ya faɗi falaloli masu yawa ita sallar raka'a hudu ake yi kamar la'asar ko azhar ko isha yadda kaga sallah azhar ko la'asar ko isha duk ɗaya ne in ka zo zaka yi karatu a bayyane in ka zo zaka yi asirrance ko dai ka yi raka'o'i hudun duka a bayyane ko hudun duka ka yi su asirrance ko ka yi biyu asirrance biyu a bayyane kamar yadda kake sallar isha ko dai haka ita ana karanta mata fatiha da sura ne a cikin kowace raka'a dan bambancin kenan duka raka'o'in hudu kowace fatiha da sura duka haka ake yi mu kiyaye wannan idan ka gama karatun fatiha da sura ba ruku'u za ka yi ba ita sai ka yi tasbihi sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar daya kenan sai ka yi so goma din nan 15 a tsayuwa so goma 15 a tsaye sannan sai ka yi ruku'u ka yi zikirorin da ake a ruku'u subhana rabbiyal azim bihamdihi kafa daya ko uku sai ka ainihin sake yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa goma kaga 25 kenan ka sake yin
ainihin dagowa daga ruku'u ka sake sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu hamdan katsiran tayyiban barakan fihi sai ka